Illa shirin musulmin duka duniya kuna nan, yau Saradaunan masoya barka sallah nake yi. Illa shirin musulmin duka duniya kuna nan, ni Saradaunan masoya yau barka sallah nake yi. Da fatan kowa yayi sallah lamun lafiya lau, ni Sardauna gane barka da sallah nake yi. Yan uwa musulmi barka da sallah kenan, wannan da nufi na ga waka ta na yi. Indai sallah ta zo babbar sallah ko karama, maza da mata kowa na yi zumuɗi, ya sayo kayansa sabo ya yi yayi, a cikin sa'annu fatansa ya yi tsara. In ya kere sa'a ya yi wanka kenan, wa'insu suna zuwa bakin ruwa domin hutu, wasu su tafi ziyara gun abokanansu, ni Sardauna kun ji wakata ku na ɗauka. Musulmi gane na tafogun ku fata na kenan, addu'ar da zan yi gare ku yan uwana, aikin ibadu rabbana ya karba. Waƙar da na ɗauka na ce zan aje ta, baitukan na tsaro domin ku ne na kayi. Gaisuwa fa zan yi a takaice zan yi, ai masoya na ku ne za na sa awake. Ƙasasuwa da dama zan ku za na zo ne, da farko zan je cikin Nijar zane, ai masoya na aina cikin faɗin Nijar, barka da sallah yau ni ne fa nake yi. Najeriya na dosa can ma akwai su masoya na da dama, yan cikin Najeriya Sardaunan masoya barka nake yi da sallah nake yi. Ina maza ga ku maza gumbar dutse mutanen Libi, kai masoyan Sardauna na cikin Libya barka sallah nake yi. Saudiya na dosa can ma da masoya, ya mutanen Saudiya gane gare ku barka sallah nake yi. Algeria na dosa can cikin Algeria da masoya na da dama, barka sallah nake yi. Kwadebuwar na hanga cikin kwadebuwar da masoya na da dama, su mana gai da masoya. Na Italiya na dosa cikin ƙasar Turawa can ma ai da